gashi kowa yana murna Allah ya ji addu'ar mu gashi kowa yana murna mun samu hore sujada gashi kowa yana murna Allah ya ji addu'ar mu gashi kowa yana murna mun samu hore sujada kwanakin baya mun dade muna addu'a domin hore sujada gashi Allah ya amsa roƙon mu kowa yana murna kwanakin baya mun dade muna addu'a domin hore sujada gashi Allah ya amsa roƙon mu kowa yana murna kafin in fara zan yi godiya ga Allah domin shine sarki na shine yake tsaro na shine ya bani baiwa domin in rera waka mun dade muna addu'a mu Church All Iyafot a jihar Sokoto domin wurin sujada har da azumi gashi kowa yana murna Allah ya ji roƙon mu gashi kowa yana murna Allah ya ji addu'ar mu gashi kowa yana murna mun samu hore sujada gashi kowa yana murna Allah ya ji addu'ar mu gashi kowa yana murna mun samu hore sujada kwanakin baya mun dade muna addu'a domin hore sujada gashi Allah ya amsa roƙon mu kowa yana murna kwanakin baya mun dade muna addu'a domin hore sujada gashi Allah ya amsa roƙon mu kowa yana murna zan yi amfani da damar nan domin in kira zuwa ga yan uwa da ba su da wurin sujada dage da addu'a kuna azumi irin na Iliya irin na Esther irin na Daniel irin na Hannatu da sauran annabawa mu jira ubangiji agogon sa baya latti na san za ya amsa kamar yadda ya babu kuma ai za ya baku gashi kowa yana murna Allah ya ji addu'ar mu gashi kowa yana murna mun samu hore sujada gashi kowa yana murna Allah ya ji addu'ar mu gashi kowa yana murna mun samu hore sujada